الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم جمعة من shiga daren asabar daren 10 ga watan Jumadal Akhir hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2023 muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da baya neman komi a gurin kowa cikin nimar Allah da yaddarsa da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka masallacin margayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah unguwar Dan Dutse Nura Tudun Wadan Zaria jihar Kaduna tarayyar Najeriya don fara karatun littafin Al-Adabul Mufrad na babban malamin musulunci Al-Sheikh Al-Imam Al-Bukhari Allah madaukin sarki ya haɗa mu da shi a cikin gidan aljanna wannan shine karatunmu na farko cikin jerin gwanan karatukan wannan littafi mai albarka kamar yadda yan uwa suka sani mun kammala karatun littafin Umdatul Ahkam cikin majalisi 120 yau kuma in Allah ya yarda zamu fara karatun littafin Al-Adabul Mufrad da al-Imam Al-Bukhari al-Imam Al-Bukhari ɗaya ne tamkar da dubu a cikin mazaji cikin waɗanda Allah ta'ala ya taimaki al'umman musulunci da su akwai al-Imam Al-Bukhari mutum ne da Allah ta'ala ya sanya ma rayuwar shi albarka wanda ya yi ma musulunci hidima musulmai suka amfana kun ba su gushe ba suna amfana da ilimin al-Imam Al-Bukhari al-Imam Al-Bukhari yayi littattafai da dama amma babban littafin shi mashhuri shine littafin da aka fi sani da Sahihul Bukhari bayan shi yana da littafi at-Tarikh kuma yana littafi Al-Adabul Mufrad da wasu littattafan wannan littafi shi muka zaba mu karanta kasancewar shi bai kai Sahihul Bukhari ba kuma wani yanki ne ma cikin Sahihul Bukhari malam ya ware wannan littafi ne don ya karantar da mu ladubba na musulunci malamai suna cewa ba a samu wani littafi da aka rubuta shi akan ladubban musulunci ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sunna mai tsarki ba kamar littafin Al-Adabul Mufrad ba zan cika ku da kirari ga littafin ba domin shi littafin magori ne haka ba washe yake cewa ko wasa kanka da kanka ma'ana in ana karanta littafin kai da kanka ka san littafin ya cancanta amma a gurguje za mu ɗan yi tarihin al-Imam Al-Bukhari don mutane su san wane ne za a karanta littafin shi malamin da za a karanta littafin shi ne Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba ibn Ahnaf al-Ju'fi maulahum Abu Abdullah ibn Hassan Abi al-Hasan al-Bukhari al-Hafiz sahibu sahih sunan shi Muhammad ibn Ismail dan Ibrahim dan Mughira ya fi shahara da al-Imam al-Bukhari shine ma'abocin littafin Sahihul Bukhari an haifi al-Imam al-Bukhari a ranar Juma'a ranar 13 ga watan Shawwal
hijira ta 1100 wato hijira ta 194 ma'ana daga haihuwa Imam al-Bukhari zuwa yau muna shekara 1231 al-Imam al-Bukhari ya fita neman ilimi a garuruwa da dama ya koyi karatu gurin malamai fiye da malami 1000 malami nawa 1000 wanda al-Imam al-Bukhari ya koyi karatu a gurinsu sun fi malami 1000 kuma wa kana qawiyul hifz mutun ne mai karfin hadda wata rana al-Imam al-Bukhari ya je wani gari ana so a gwada shi sai aka kira malaman hadisi guda 100 aka ce za su karanta hadisi su gwada kwakwalwar shi sai wannan yazo ya ce haddathana wani an wani qala akhbarna wani an wani ya kawo rijalul hadith sai ya ce an abi hurairata qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misali innamal a'malu binniyat mutum daya wannan ma yace qala wani haddathana wani ya kawo mutum 20 ko sama da haka ko kasa da haka ana abdullah ibn umar qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala 50 misali sai da aka kawo hadisi 100 kowane hadisi aka karanta sai a ce ma Imam al-Bukhari ka san wannan hadisin sai ya ce ban san shi ba sai da aka karanta hadisi 100 da aka kare sai suka ce to ana ta kuri ana cewa malamin hadisi ne gashi an kawo hadisai 100 babu wani wanda ya san bai san hadisin ko guda ɗaya ba waɗannan yaran suna damu mawaci ina fata kun gane hadisi 100 ko ɗaya bai sani ba nan take sai Imam al-Bukhari ya ce waɗannan hadisai da kuka ambata ba haka suke ba kai hadisin da kace haddathana wani qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadisi na farko isnadin hadisi na 83 ne shi kuma hadisi na 83 isnadin shi na mutun na 42 ne mutun na hudu isnadin shi matanin shi yana na 99 ma'ana wai gwada shi ake so aka yi sai aka birkita hadisan da aka birkita su shi kuma sai ya wawware su ya bambance tsakanin zare da abawa da haka al-Imam al-Bukhari na karshe ne idan ana maganar ilimin hadisi wa qad bada al-Bukhari fi talab al-hadith al-Imam al-Bukhari ya fara koyon hadisi da haddar hadisi wa huwa ibnu 10 sinin tun yana ɗan shekara 10 ya fara koyon hadisi idan ba ka ce koyon hadisi ba ana maganar majmu'ul bahrain bane ba ko al-haqqul mubin ana yanzu zamu zo a hadisi na farko zaka gane su a gurin malaman hadisi ba wai matanin hadisi bane aiki haddace isnadin hadisi shine aiki kuna ganewa tun yana dan shekara 10 ya fara hidimar hadisi al-Imam al-Bukhari yana da manyan malamai da yawa na ga muku malaman shi sun fi mutum 1000 amma wadanda suka fi shahara akwai Imam Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in da Ishaq ibn Rahawayh wa khalqun kathir yana da malamai da yawa kuma wani malami ya kulu Ja'far ibn Muhammad al-Qattan sami'tu Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yaqulu katabtu an 1000 shaykh wa akthar ma indi hadithun illa azkuru isnaduhu Imam al-Bukhari yana cewa na koyi hadisi a gurin fiye da malami 1000 yace babu wani hadisi kwaya ɗaya face na kawo maka isnadin shi babu wani hadisi kwaya ɗaya face na kawo maka isnadin shi al-Imam al-Bukhari yana dalibai da yawa a cikin daliban shi akwai al-Imam Tirmidhi da Ishaq Ibrahim ibn Ishaq al-Harbi da kuma wasu da yawa a cikin ainihin dalibansa muna yi ne a gurguje domin ba su bane target ya littattafai da yawa lokacin da al-Imam al-Bukhari ya kai shekara 18 ya fara rubuta littafi ba wai ya fara koyon karatu ba ka san a ka'ida baka rubuta littafi sai ka iya karatu ka kai matakin da aqallu shay'in za a ce maka malami to shi ya fara rubutun littafi ne tun yana shekara 18 kuma wannan shine tsarin magabata
mai risala Abu Zaidin al-Qirawani yana ɗan shekara 17-18 ya rubuta risala. Kuna fahimtar wannan? Shekarun da su Imam Bukhari suka fara ma musulunci hidima su ne shekarun yaran mu fa suke filin kwallafa da shirme da shiririta da wasan banza da ɓata lokaci. Su lokacin sun riga sun zama malaman duniya har sun fara rubutu. Cikin littafan da Imam Bukhari ya fara rubutawa, ya rubuta littafi akan fadailus sahaba wa tabi'in wa aqwalihim. Ya rubutu sunan littafin shi Kitabut Tarikh. Sa'annan ya rubuta babban littafi wanda yake shine Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari a zamanin shi babu mai karfin hadda irin sa. Mutum ne mai tsoron Allah da taka tsantsan, kuma mutum ne mai yawan ibada. Ya kasance idan aka ce daren farko na Ramadan ya zo, yana tara almajiran shi ya musulmanci, kowace raka'a yana karanta aya 20 a kowace raka'a. Din raka'a ɗaya aya 20, mutarassilan daki-daki. Haka zai fara yi har sai ya sauke Alƙur'ani. Manya-manyan malamai sun mishi yabo. Abu Sahal Ash-Shafi yana cewa na shiga ƙasar Basra da Sham da Hijaz da Kufa, na ga malamansu. Duk malaman da na haɗu da su suna cewa al-Imam al-Bukhari yana gabansu. Sa'annan al-Imam al-Bukhari mutum ne mai ƙoƙari ko mutum ne mai fikihu. Al-Imam ad-Darimi yana cewa na ga malamai a tsakanin Makka da Madina da Hijaz da Sham da Iraki, amma ban taba ganin wanda ya kai al-Imam al-Bukhari ilimi ba da fikihu da kuma tsoron Allah. Wannan kuma malaman ne suke shaida akan shi. Al-Imam al-Bukhari ya mutu a ranar daren sallah. Kun ga an haife shi a cikin Ramadana, kuma ya mutu a daren sallah na shekara 256. A lokaci yana shekara 62 a duniya. A yau da mutuwar al-Imam al-Bukhari shekara 1189. Jama'a kun ga yakin da'a ko? Mutum ya mutu shekara 1189 ana hira shi yanzu. Wani ko ya mutu watan da ya wuce an manta da shi. Watan da ya wuce wani ya mutu wallahi an manta shi, kuma za a tana shi bara ita shi alkiyama. A musulunci in kana so ambatanka ya wanzu, ka amfanar da al'umma, musamman abin da ya shafi karatu da karantarwa. Shekara 1189 kullum sai an kira sunan shi. Ya yi littattafai da dama. A cikin littattafan shi a kowane littafi mai suna Al-Adabul Mufrad, wanda ya tattara hadisai ingantattu, kuma a cikin littafin kaɗan za ka ga maganganun da suka takaito a kan sahabbai. Mafi yawancin hadisan daga annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Malaman duniya sun anshi wannan littafi hannu bibbiyu. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin al-Imam al-Bukhari. Kai tsaye za mu shiga cikin littafin. Mala yace qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi kitabihi al-azim al-Adab al-Mufrad. Babban malamin musulunci al-Imam al-Bukhari, Allah ya mishi rahama, ya faɗa a cikin babban littafin shi mai suna Al-Adab al-Mufrad. Wannan shine Al-Adab al-Mufrad gashi a hannuna. Kun gan shi nan mujalladi ɗaya. Amma malamai sun mai sharhi. Ni dai sharhin da zan yi amfani da shi kun gan shi nan. Kun ga guda ɗaya ko? To mujalladi 5 ne. Amma kun ga asalin littafin. Amma da aka tashi mai sharhi sai da aka yi mujalladi 5. Kuma mujalladin kun gan shi ɗinɗime me. Da irin ƙananan mujalladai ne, to aƙalla zai kai mujalladi 10. Al-Imam al-Bukhari ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Babin shi na farko babun, qaulullahi ta'ala wa wasainal insana biwalidayhi husna. Babin da yake magana game da faɗin Allah madaukakin sarki, mun yi wasiya game da ɗan adam, game da iyayen shi guda biyu ya kyautata musu. Suratul Ankabuti aya ta 8. Da haka yau karatun da zamu yi karatu ne akan falalar iyaye da ladabin da ya kamata ƴaƴa su yi ma iyayensu. Sai Malam Bukhari ya fara da faɗin Allah ta'ala wa wasainal insana biwalidayhi husna.
hadithin shi na farko al-Imam al-Bukhari yana cewa qala akhbarana Abu Nasr Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn al-Hasan ibn Hamid ibn Harun ibn Abdul Jabbar al-Bukhari al-ma'ruf بابن النيازكي قراءة عليه فأقر به. قدم علينا حاجا في صفر سنة 70 و300. قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل بن خالد بن حريث البخاري الكرماني العبقسي البراز سنة 22 و300. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن أحنف الجعفي البخاري قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومع بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال ثم بر الوالدين قلت ثم أي قال ثم الجهاد في سبيل الله قال حدثني بهن ولو استزدته لزادني صلى الله عليه وسلم. to jama'a wannan fa shine harkar karatun hadisi gurin malamai. Yanzu ka kalle matanin hadisin, ka kalli isnadin hadisin. Yanzu da isnadin da matanin wanne yafi wahala? Isnadi. Ina fata an gane. Inda zaka gane cewa malaman musulunci sun mana aiki. Allah dai ya saka musu da alkhairi ya musu sakamako da gidan aljanna. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo isnadin shi da tsawo, amma za mu takaitu kamar yadda mai sharhi yayi daga Abu al-Walid qala haddathana Shu'ba qala al-Walid ibn Aizar akhbarani qala sami'tu Aba Amr ash-Shaybani yaqulu حدثنا صاحب هذه الدار وأومع بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله ما ليتي حدثنا أبو الوليد يابا حديثي قال حدثنا شعبة يابا حديثي قال الوليد ابن أيزار وليد بن أيزار يابا حديثي أخبرني ياباني لاباري قال ياتي سمعت أبا عمرو الشيباني أبو عمرو الشيباني ناجيش يقول يناتيوا حدثنا صاحب هذه الدار mai wannan gidan ya ba mu hadisi wa au ma'a biyadihi ila dari Abdullah sai yayi nuni da hannun shi zuwa gidan Abdullahi qala sai yace sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam naji annabi sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam na tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah duk aikin da bawa zai yi wani aiki Allah ya fi so qala sai annabi yace as-salatu ala waqtiha yin sallah akan lokacinta. To abu na farko gabanin mu fara magana akan hadisin malamai suna cewa a cikin sahabbai akwai wanda ake ce musu abadila. Idan aka ce abadila ana nufin Abdullahi waɗanda suka fi shahara sune Abdullahi dan Mas'udin, Abdullahi dan Abbasin, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr dan As. Kuna ganewa? Su ake ce ma abadila, amma suna da yawa. Amma a hadisi idan kaga ji an ce an Abdullahi an yi shiru, to ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Kun gane? Dai da kaji an ce an Abdullahi an yi shiru, ba ce Abdullahi dan Umar ba ce Abdullahi dan Abbas ba ce Abdullahi dan Amr dan Asim ba ce Abdullahi dan kowa ba, aka ce Abdullahi aka yi shiru, to ana nufin Abdullahi dan Mas'udi. Qala yace sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na tambaye annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyul amali ahabbu ila Allah, duk aikin da bawa zai yi wani aiki ne yafi soyuwa zuwa ga Allah. Qala sai annabi yace
as-salatu ala waqtiha kai sallah akan lokacinta. Yin sallah akan lokaci shine aikin da Allah ya fi so. Sadaka da zakka da aikin hajji da duk wani abu da zaka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam anan sai ya fifita sallah akan lokacinta akan komai. Qultu sai nace thumma ayyu, to bayan sallah akan lokacinta wani aiki Allah ya fi so? Qala, sai Annabi ya ce birrul walidaini, yi ma iyaye guda biyu biyayya. Qultu sai nace thumma ayyu, sai wani aiki? Qala, sai Annabi ya ce aljihadu fi sabilillah, thumma aljihadu fi sabilillah, sa'annan yin jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Qala, sai Abdullahi dan Mas'udin yace haddathani bihinna, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya labarta mun wannan hadisi. Wala wistazattuhu, da na nemi ƙari lazadani, da Annabi ya ƙara mu. Me ake so ka gane anan? Manzo Allah akwai hakuri. An ce wani aiki Allah ya fi so? Yace sallah. Sai mene? Yi ma iyaye biyayya. Sai mene? Sai jihadi. Kaga mai tambaya uku a jere, bai yi fushi ba. Abdullahi dan Mas'udin yace da na nemi Annabi ya ƙara min, da ya ƙara mu. Da na ce sai mene? Zai gaya mu. Sai mene? Zai gaya mu. Wannan hadisi ne ingantacce, la gubara alai. Kuma malamai sun ce a cikin hadisin akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu koya. Hadisi abu na farko, alhasu ala almuhafazati ala salawati fi awwali waqtiha. Wannan hadisi yana nuna mana kwadaitar da mu yin sallah, kula da sallah a lokacinta. A matsayinka na musulmi, duk yanda za a yi, karka bari lokacin sallah ya fita. Ko me kake yi, kai iya iyawanka kai sallah akan lokacinta. Wa afdalu huquqillahi alwajiba, mafi girman haƙƙin Allah wajibi akan bawa ba'da tauhidi, bayan kadaita Allah, babu wani abu da Allah yake da haƙƙi akan ka in ka cire kalimatu shahada kaman sallah. Da haka da za a tambaye ka a haƙƙin Allah, me abu na farko? Shine tauhidi. Daga tauhidi sai me? Sai sallah. Kun ji abu na farko ko? Abu na biyu, wannan hadisi yana nuna mana fadlu ta'zimil walidaini, falalar girmama iyaye. Wa azamu huququl ibadi haqqul walidaini, mafi girman haƙƙin mutane, haƙƙin bayin Allah akan ka shine haƙƙin iyayenka guda biyu. Da yawan mutane za ga suna burge wasu, amma kuma suna fusata iyayensu. Duk abin da kai a duniya, duk wanda ka kyautata mai a duniya, in dai ba iyayenka bane kayi asara. Iyayenka su ne a gaba. Da haka duk wani mai haƙƙi, to iyayenka sun fi shi haƙƙi. Amma abin ta kai ci, ka je ka kalli gidajen mutane a yau. Za ka ga mutum ya iya gina gida na miliyan 100, na miliyan 80, na miliyan 50, na miliyan fiye da haka. Amma wallahi ba zai iya kawo matar shi, uwar shi ta zauna a gidan ba. Saboda yana ganin tsohuwa ce, yana ganin ƴar ƙauye ce, yana ganin bata waye ba. Da haka zai bar uwar shi a ƙauye, amma matar shi tana Abuja, matar shi tana Kaduna, matar shi tana birane. Wannan ba ƙaramin asara bane. Dawo ka kalli matasan mu a yau. Sai ga yaro yana rike da waya ta dubban ɗaruruwa, amma uwar shi ba ta da waya, uban shi bai da waya. In yayi kokari ne sai mishi waya na 2000 ko 3000. Zaka ga matashi ya rike waya 500,000, 700,000, miliyan 1 sama da haka, amma uwar shi ba ta da waya. Zai iya ma matar shi dinki leshi na 80,000, kala 4 kala 5, mahaifiyar shi bai iya mata kala 2, in zai mata sai ya mata mai arha. Wannan ba karaman asara bane. Yanda zaka girmama matarka a matsayinta ta matarka, sai ka girmama mahaifiyarka a matsayinta nawa? Na mahaifiyarka. Da haka babu wani wanda yake da haƙƙi akan ka da ya wuce iyayenka guda biyu. Abu na uku, bayanu anna al-jihad fi sabilillah huwa afdalu anwa'i at-tadhiya. Kuma wannan hadisi yana nuna mana yin jihadi dan ɗaukaka karmar Allah shine mafi falalar sadaukar da kai. Duk wani abu da zaka yi na jarumta da sadaukar da kai, to yana bayan jihadi ne don ɗauka kalmar Allah. Abu na hudu, hadha tartibul mazkur fil hadith yadullu ala anna al-a'mal al-birri yafdulu ba'daha ba'dha. Wannan tartibi da aka jero, aka ce sallah a farkon lokaci,
sannan aka ce yi ma iyaye biyayya, sannan aka ce yin jihadi. Wannan yana nuna maka ashe ayyukan da'a ba matsayinsu ɗaya ba. Ayyukan da'a ba matsayinsu ɗaya ba, wani aikin ya fi wani aikin daraja. Sannan a wannan hadisi za mu fahimci halaccin yin amfanin da lau, jawazu isti'mali lau bi qawlihi law istazattuhu lazadani. Dama dai shine lau, ma'ana akwai inda ake amfani da shi. Yanzu ga Abdullahi dan Mas'udin yace da na ce annabi ya ƙara min, da na ainihin da ya mene ya ƙara min. Abu na shida cikin abubuwan da za mu fahimci a wannan hadisi, iradul jawabi ala hasbi ikhtilafi al-ahwali wal ashkhasi huwa al-ansab. Ba da amsa to ya danganta da mutane da yanayi. Akwai lokacin za a zo a tambaya annabi a ce ya Rasulullah wani aiki Allah ya fi so, sai ya ce al-jihadu fi sabilillah. Wani lokacin aka ce manzo Allah wani aiki Allah ya fi so, sai ya ce yi ma iyaye biyayya. Wani lokaci wani aiki Allah ya fi so, sai ka ji ya ce aikin hajji. Wani lokaci wani aiki Allah ya fi so, sai annabi ya ce sadaka. Wato kullum manzo Allah yana la'akari da waye tambaya. Idan aka fahimci kana da rawan kai baka san darajar iyayenka ba, sai a ce to yi ma iyaye biyayya shi yafi daraja. Idan aka fahimci kai mai kuɗi ne, kun baka son zuwa aikin hajji, sai a ce aikin hajji shi yafi falala. Domin yanzu idan ka zo ka samu talaka wanda bai da kokobo, ka ce aikin da Allah ya fi so shine aikin hajji, yanzu zai fa'idantu? Ba zai fa'idantu ba, saboda me? Ba shi da kuɗi. Amma yana da iyaye, sai ka ce yi mishi yi ma iyaye biyayya shi Allah ya fi so. Allah ka datar da mu. Sa'annan za mu fahimci thubuti ta'zimi sahaba li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nuna mana tabbacin girman sahabbai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li tawaffuqihim an kasrati su'alihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun yi dace, sun samu damar yawaita tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato idan Allah ya sa kuna da malami, kuna da baba, kuna da kaka, kuna da wani mai daraja, kuna ce mai ku dinga yi mishi tambayoyi, akwai fa'idar da za ku samu a gurin shi. In kuka sake ya mutu ba za ku ƙara samun ta ba. Idan Allah ta'ala ya kai ka Madina, a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga malamai suna karatu. Irin Sheikh Abdul Musin Abbad yanzu ya tsufa baya iya karantarwa. Irin Sheikh Abdul Razak ibn Badar, irin su Sheikh Sulaiman Ruhaini, Sheikh Ibrahim Ruhaili, Sheikh Abdurrahman Sudais limamin Ka'aba, Sheikh Ali al-Huzaifi limamin Madina. Zaka ga idan suka yi karatu suka kare, wallahi haka ga dalibai yanda ka san ƴan jarida suna bin su. Wani malamin sai ga malami dalibi 30, 50, 100 bayan an yi karatu an kare, ana to algafata malam mai hukuncin kaza, suna rubutawa. To yanzu su sahabbai direct ilimin su daga gurin wa suka samu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa inna ma ashfaqa an yas'ala an ghairi ma sa'ala anhu min hadhihi al-khisal hatta la yashqa 'ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'udin yace me Allah ya fi so? Annabi yace mai sallah akan lokaci. Me Allah ya fi so? Yi ma iyaye biyayya. Me Allah ya fi so? Jihadi. Sai Abdullahi dan Mas'udin sai ya tsaya a haka. Kun ga ladabin farko ko? Ma'ana ko da malami ya baka dama, to kai duk kuma karka matsa, karka kure shi, karka gajiyar da shi. Shi yasa kake ganin manya-manyan malaman mu lokacin da suke da rai, irin su Malam Albani, irin su Malam Ja'far, Allah ya gafarta musu, suna kafa doka in sun gama karatu kada wani ya tare su. Saboda mutane ba su da kan gado. Malami ya fito tun safe yana karantarwa. Yayi karatu da safe, yayi bayan azhar, yayi da daddare, an tashi karatu karfe 9 ko karfe 10, zai fita sai wani ya tare shi. Sai ya dinga yi mai tambaya har 11 dare. To shi bai da haƙƙi ne, koko bai da iyali ne, koko bai jin yunwa, koko bai jin bacci, koko bai so ya huta. Kuna gane ladabi ko? Da haka ko tambaya za ka yi ma malami ka kalli wani lokaci yake cikin annashuwa, yake cikin kuzari, yake cikin jin daɗi, sai ka tambaye shi. Kuma kai tambaya ɗaya, kai biyu, kai uku, to ka dakata a haka. Wani sai ya rubuto fuska tambaya 18, kuma wai karatu za a yi. To kaga yana nufin a tsaye da karatun a amsa tambayoyin shi kadai. Allah ka datar da mu. Abu na 8 cikin fa'idojin wannan hadisi, husnul muraja'ati fi su'al.
wa jawazu su'ali an masailin shatta fi waqtin wahid kama fi su'ali Abdullah ibn Mas'ud. Wannan hadisi yana nuna mana kyautata maimaita tambaya. Kaga Abdullah dan Mas'ud yayi tambaya kuma ya maimaita ya ƙara, amma kowace tambaya tana cin gashin kanta ne. Kuma wajawazu su'ali an masaili shatta. Kuma wannan hadisi yana nuna mana halaccin wato yin tambayoyi akan matsaloli daban-daban kamar yadda Abdullah dan Mas'ud ya aikata. Fa'ida ta tara, sabrul mufti wal muallim ala sa'ili wal muta'allim. Wannan hadisi yana nuna mana haƙurin mai bada fatawa da haƙurin malami game da tambayar mai tambaya da kuma mai neman ilimi. A matsayinka na malami sai ka yi haƙuri, sai an maka tambayar da za ta ɓata maka rai, to kai kuma ka zama mai haƙuri. Ka yi haƙuri da mai neman sani, kuma ka yi haƙuri da mai koyan karatu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake haƙuri da sahabbai. Fa'ida ta 10 kuma ta ƙarshe, ar-rifqu bil alam wa tawaqqufu an ikthari alaihi khashyatal malal. Sauƙaƙa ma talikai. Sa'annan wannan hadisi yana so ya koyar da mu takaita tambaya don karka gaji yadda malaminka. Ina fata an gane. Allah ka datar da mu. Hadisi na gaba, hadisi na biyu, mala yace haddathana Adam qala haddathana Shu'ba qala haddathna Ya'la ibn Ata an abihi an Abdullah ibn Umar qala rida rabbi fi rida al-walid wa sukhul rabbi fi sakhati al-walid sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi mala yake cewa حدثنا آدم هو ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة ابن حجاج أبو بسطام قال حدثنا يعلى ابن عطاء عن أبيه عن عبد الله ابن عمر أن سامونا حديثي لك عبد الله بن عمر قال يتي رضا الرب في رضا الوالد يدعو بنجي تنا تكين يدر مهيفي wa sakhul rabbi fi sakhatil walid. Fushin ubangiji yana tattare da fushin mahaifi. Ma'ana duk abin da ka sa ma gaba mahaifinka yana so, ya yadda da shi, yayi maka addu'a, to Allah ya yadda da shi kuma Allah yana so zaka ga albarkar shi. Amma duk ranar da ka fusata mahaifinka, ubangijinka zai fusata da kai. Kaga wanda yake nuna mana darajar iyaye da martabar iyaye. A nan an kawo uba, wanda a ɗabi'ar hadisai da yawa ko dai a kawo falalar uwa ko kuma a kawo falalar su duka su biyu. Amma a nan sai aka kawo falalar mahaifi, domin shi ma mahaifi mutum ne mai daraja. Ba ka taɓa zuwa duniya da izza da ‘yanci sai ka zo ta hanyar mahaifi. A cikin wannan hadisi za mu fahimci abubuwa da farko. Cikin abu na farko da aka ce yaddar Allah tana tare da yaddar iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye, to ba fa kowane fushi bane iyaye za su yi maka Allah ya fushi da kai. Ba kowane fushi bane babanka zai yi da kai Allah ya fushi da kai. Malam yakun fi ma'asiyatillahi ta'ala. Duk fushin da babanka zai yi da kai in ba a cikin saba ma Allah bane, to Allah yana fushi da kai. Amma ka aje gemu, babanka ya ce ka aske, ka ce baba ka yi haƙuri, sunnar annabi ne. Sai ya ce ba za ka aske ba, ka ce baba ka yi haƙuri, sai ya fushi da kai. To Allah bai fushi da kai. Kun gane? Domin wannan fushin da ya yi da kai yana da dalili? Ba shi dalili. Babanka ya ce je ka ci ma wani mutunci, sai ka ce baba ka yi haƙuri, ya ce ba za ka je ka ci mishi mutunci ba? Kuma wannan mutumin kirki ne. Sai ka ƙi, sai ya fushi da kai, wannan fushin ba zai cutar da kai da komai ba. Babanka ya ce ka je ka yi sata, ko ka je ka yi ta'addanci, ko ka yi rashin gaskiya, sai ka ƙi, sai mahaifinka ya fushi da kai, wannan fushin ba zai cutar da kai da komai ba. Fa'iza sakhita li'annahu ya'muru bi ma'asiyatin fala yuti'hu. Idan babanka ya fushi, sanadiyar ya umarce ka yi saban Allah, karka yi mishi biyayya. Fa hadha ghayru dakhilin fi ma nahnu fihi.
wannan fushin baya cikin abin da muke magana akai wa ya'ti fala budda an yakuna zalika fi mardati Allah ta'ala la fi masakhitihi fushin da ake cewa idan wato mahaifi yayi Allah zai yi fushi to ana nufin in yayi fushi da kai cikin abin da Allah ya yarda da shi kaman babanka ya ce ka je kai karatu ka ki kaman babanka ya ce ka je gona ka ki kaman babanka ya ce ka taimaki wani ka ki aikin da Allah yake so ka fusata babanka to shikenan kana cikin fushin Allah idan tafiya kai abin da ka je nema ba za ka samu ba in kasuwanci kake yi ba za ka ci riba ba in aure kake nema ba za ka samu ba in ma ka samu auren za ka wahala so da yawa za ka ga yaro ya zo neman aure sai mahaifin shi ya karka auruwanci sai ya ce wallahi shi ba uban da ya isa ba uban da ya isa ko to shikenan ba uban da ya isa mahaifiyarka ta ce ba ta so ka ce ba ka kai sai ka yi za ka ga bacin rai Allah ka tsare mu a cikin wannan hadisi akwai abubuwa da yawa da zamu koya na farko wujubi irda'il waladi lil walidi wa tahrimu iskhatihi wajibi ne da ya nemi yaddan mahaifinsa duk abin da zaka yi a duniya ka nemi yaddan mahaifinka ko ga yanzu duniya ta zo ƙarshe zaka ga yaro dan karami yana kafa baban shi doka yaro dan shekara 3 fa baba ya ce kuma ya ce ba zan je ba zaka yi mamaki wannan ƙarshen duniya ne don ko yara 'yan shekara 18-20 to su iyayensu ma tsoronsu suke ji a yau a cikin 'ya'yan musulmi akwai yaran da suke gaba da iyayensu galiman nan mala Hassan ku tambaye shi akwai mutumin da bai da lafiya ya galabaita mala Hassan ya ga kai wannan mutumin yana buƙatar taimako yana harkar magunguna sai ya haɗa mai magani sai ya je gidan yana zuwa sai ya ga wani matashi a kofar gidan sai ya ce kai da Allah zo sai ya zo ya ce Allah shiga ka kira min wani sai ya ce kai gaskiya ni ba zan iya zuwa ba ya ce me yasa ba a gidan kake bai ce a gidan nake gidan ma kake baka san shi ba ya ce na san shi mana ya kuke shi ya ce babana ne ya ce ba ka je kira shi ba ce ai ba ma magana lima haka kai kun ji ko abin da ya gaya mai kenan wai baya magana da baban shi bai ma so su haɗu wai bai so ya su haɗu kuma uban yana kwance bai da lafiya to ne irin al'umma ce wannan kuma a wannan jinya ya mutu wannan labarin ba fa a Enugu aka yi fa kuna ganewa ba Enugu aka yi wannan abun ba a arewa aka yi a arewar a jihar Kaduna a Zaria a Tudun Wada a unguwan nan da haka idan kuka ji muna faɗa wani lokaci ba banza ba idan mu yana ganin abin da wasu ba sa gani kunnen mu yana jin abin da wasu ba sa ji yanzu wani bala'i ya kai ɗa yayi gaba da ubansa kuma uban nan bai da lafiya kuma magani aka kawo mai kuma a jinyar ya mutu ya za a wannan yaron ya yi albarka to amma alhamdulillah idona ya gan shi ya zare yaron a wannan ai ka'ida ce wannan wallahi ya samu taɓin hankali kuma tukunna ma da haka ku ƴaƴa ku lallaba iyayenku duk yanda kaga mahaifinka ka lallaba shi shine aljannarka mu nan da ko ga muna ta barazana wallahi duk albarkar rabuwa da iyaye lafiya ina ga muku gaskiya karka dada karka raga kuma duk wanda zai tarkare mu sai mun kai shi ƙasa mun rabu da iyaye lafiya in kana da iyaye kana da sauran dama in sun tafi sunan ka sodi na rantse maka da Allah in dai ka rabu da iyayenka lafiya kaskancin duniya ba za ka ganshi ba da izinin Allah za ka yi haɗuwa da jarabawa wata rana ba ka da shi wata rana ranka ya ɓaci za a iya samun wannan amma komai ya dagule maka wallahi ba zai yi ba in ka rabu da iyayenka lafiya da haka mun gode ma Allah mun gode mai mun iyayenmu sun rasu suna masu yadda da mu to kuma ku yi ƙoƙari ku rabu da iyayenku lafiya suna masu yadda da ku ba ka da kokobo sai a ɗauka mai kuɗi ne kai ilimin kaɗan cikin cokali sai a ɗauka babban malami ne kai ba ka da shekaru sai a dinga yi maka mu'amalar manya-manyan shekaru
albarkar wa iyaye. Allah ka datar da mu. Da haka wannan hadisi yana nuna mana falalar ɗa ya bi yadda iyayensa. Abu na biyu fil hadisi dalalatun azimatun ala azimi haqqil walidaini. Wannan hadisi yana nuna mana girman haƙƙin iyaye guda biyu alal abna'i da ƴaƴayensu wa mahma marra bina fi mithli qaulin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ridar rabbi fi ridal walid wa sakhatur rabbi fi sakhatil walid. Cikin abin da ya gushe mana mun karanta annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yadda Allah tana tare da yadda iyaye, fushin Allah yana tare da fushin iyaye. Fa haka za hukumul walida, kamar yadda aka ce fushin Allah yana tare da fushin uba, to ba fa ana nufin uba kaɗai ba har da uwa, bal huwa aula, kai uwa ma ita fi cancanta. Fa hukumul walida sabitun, hukuncen uwa tabbatacce ne, bal huwa aula, shi ma ya fi daman ka ainihin kula da shi. In akwai dama da ka ɓata ma babanka rai, wato da ka ɓata ma mahaifiyarka rai, gara ka ɓata ma babanka rai. In akwai dama, to babu dama. Tunda an ce uba in ka ɓata mai rai Allah yana fushi da kai. Idan mahaifinka yana yadda da kai, Allah ma yana yadda da kai, to idan kana neman yadda ai ka gama komai. In ka sami yardar Allah ka gama komai. Baka ji Shata ba? Duk wannan shaharar da Shata yayi a bakan damiyar shi, ai yayi wani kirari ma kanshi. Yace yardar Allah ta fita komai na Abu dan Ishaq, kerkeci mai wawan kora dan shehu. Haka yi ma kanshi kirari. Ya yadda da cewa Allah ya yadda da shi akan wannan abun. Kuma wallahi ko ka so ko ka ki ka san Allah ya yadda da Shata a fannin waka. A waka dai Allah ya yadda da Shata. Ban ce maka a wani abun ba. Kuma albarkar bin iyaye ne. Albarkar bin iyaye ne. Da haka ku bi iyayenku lafiya. Kuma kwanaki ‘yan kaɗan ne, kwana nawa ya rage. Kwana nawa ya rage za su mutu. Za su mutu, za ka dawo kana begensu. Ka ga uba malam, yunwa kamar ta kashe shi. Mutum ya haifi ‘ya'ya 10. ‘Ya'ya 10. Ka gan shi ya zo yana maula. Ka haifi ɗa 10. Kai ne cinsu, kai ne shansu, kai ne suturarsu, kai ka sa su a makaranta, kowa ka ɗinka mai sutura, ka sa kayan ranka mai ragon suna, a gidanka suke kwana, amma garin Allah ya waye baka da koko. Yau idan kana ɗa 10, ko naira 100 suke baka a kullum, kana da nawa? Da Allah za ka zauna da yunwa? Amma kallon da yayin suke. Akwai uban da yake gaya min ɗan shi, a ɗakin da yake kwana ɗan yake kiwon kaji. Na rantse da wanda rayuwata take hannun shi. Kaji yake kiwo a ɗakin da yake kwana, sima uban kashi a shimfiɗa. Ran nan ya zo, ya ga babu kaji. Suna ina? Ya sayar da su kam. Bai ba uban ƙwandala ba. Ƙwandala! Wai irin kaskanci ne wannan, ka kiwata kaji a ɗakin ubanka. Ya tambaye shi ina kuɗin, ya sai jeans, ya sai waya, shiriri ta zalla. Ba batun wai a yanka ya ci ƙwaya ɗaya ba. Yanzu annabi Ibrahim mafarki yana yanka ɗan shi. Garin Allah ya waye ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya ce baba kar ka bata lokaci. Abinda aka umurce ka je ka aikata, zan yi haƙuri. Annabi Ibrahim ya saranda zai yanka ɗan shi. Annabi Ismail ya yadda a yanka shi. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Sai da Annabi Ibrahim ya kwantar da ɗan shi Annabi Ismail. Ya ɗauko wuƙa ya ɗaura a wuya. Allah ya ce falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya dukansu su biyu da uban da ɗa, wa tallahu lil jabi, har ya miƙa wuyan makogarin shi za a yanka shi. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki, inna kadhalika jazil muhsinin, haka nan muke sakayya ga mutanen kirki. A wata aya Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim,
muka fanshi annabi Ismail da abin yanka mai daraja shine rago. Yanzu wani uba ne ya isa ɗan shi yana kiwon kaji ya ɗauki ɗaya ya sayar, ko yana kiwon tumakai ka ɗauki tinkiyar shi ka yanka? Wallahi sai an yi rigima, wani ma sai kai ma duka, kuma kai ka haifai. So babu musifa ka ga ɗanka yana, kuna gani kullum kowa addu'a muna cewa ya Allah ka sa ya musu zama sanyin ido gare mu, Allah kar ka sa ya musu zama ciwon ido, domin abin da takeici kai ka auro uwashi babu irin wahalar da baka sha ba. Yanzu jiya ana mana aiki a can gidan da zamu koma a makaranta, wallahi wani bawan Allah yana yin aiki da silin ya rikito a kan shi da ƙura ta turnike shi, wallahi idan da na ganshi sai da ji tausayin shi, har ina mishi ba'a na ce wani ɗauke ka hoto, sai dariya ya ce malam duk wannan wahalar da na sha kuma in kai gida a rena. Akwai wanda zai hau sama ya yi aiki ya faɗo ya kare don ‘ya'yan su ci abinci, su tashi su tarar da shi a kwance, wallahi ba su iya taimakon shi. Kana ɗa mahaifinka yana cikin wahala, mai an amfanin rayuwarka? Ai gara ma ba a haife ka ba, gara ma ba a haife ka ba. Allah ka tsare mu. Don haka ‘ya'yaye ku kiyayi ɓata ma iyayen ku rai. Duk ɗan da ya ɓata ma iyayen shi rai wallahi ba zai ga mai kyau ba, wallahi ba zai ga mai kyau ba. Ko ka gani yanzu istidraji ne, nan gaba sai al'amari ya dagule maka. Allah ka tsare mu. Wannan babin ya ƙare, kai tsaye za mu shiga babi na biyu, babun birrul ummi, babin da yake karantar da mu yi ma uwa biyayya. Kaga farko an yi magana uwa da uba ko? Aka zo aka yi maganar wa? Uba shi kadai? To yanzu kuma za a yi maganar uwa ita kadai. Qala haddathana Abu Asim an Bahzi ibn Hakim an abihi an jaddihi qultu ya Rasulallahi man abarru qala ummuka qultu man abarru qala ummuka qultu man abarru qala ummaka qultu man abarru qala abaka thumma al-aqrab fal-aqrab. Mala yace haddathana Abu Asim an Bahz ibn Hakim an abiyi an jaddihi qultu yace nace ya Rasulullah ya manzon Allah, man abarru cikin mutanen duniya kaf wa zan mabiyayya, wane ne kan gaba, wane ne zan mishi biyayya? Qala ummaka, annabi ya ce mahaifiyarka ita ce farko. In garin Allah ya waye ka gaishe ta, ka ba ta abinci, ka kai mata ruwan wanka, ka share mata ɗaki. A yau akwai matar da tun da ta zo duniya take wahala, kuma har yau take wahala, kuma ba za ta daina ba har ta shiga kabari, kuma ta haihu. Sai ka ga yaro garjejen ƙato, wai uwar shi ce za ta dafa mai ruwan wanka, yana kwance uwar shi ta dafa mai ruwan wanka. In ma ba ta dafa mai ba yayi magana, yayi mata fada. Kun bai kawo ice ba, bai kawo kananzir ba, bai kawo gas ba, ba abin da ya kawo. Akwai yaron da ɗakin shi ba zai share ba sai oshi ta share mai. Ba batun waye mata wanki bane, ko ya share mata ɗaki. A'a, ba ta da wannan darajar. Kai duk wannan ka kyale shi. A yau in ka tare ƴaƴan musulmi 100, da wahala ka samu rabi suna gaida uwarsu. Ba yana magana wai ka taimake su bane, wai ka ba, a'a, garin Allah ya waye mama ina kwana, wallahi uwaye a yau ba su isa ba. Ni kuma na sha faɗa ko a gurin tafsiri, duk ɗan da ka haifa garin Allah ya waye ya kasa ya gaishe ka ko, ka cire rai da ya maka addu'a bayan ka mutu. Wallahi ba zai maka addu'a ba. To kana da rai ma yana kallon ka, bai mutunta ka ballanta ka mutu? Da haka duk ɗan da garin Allah ya waye bai gaishe ka ba, zabga mai mari don uban shi. Ka haifi ɗa bai gaishe ka ba, kuma yana kwana a gidanka, kuma yana cin abincinka, kuma wai ka wuce ya wuce, kuma a makaranta da sunanka yake biyar, kuma ba zai gaishe ka ba. Amma idan ya tafi koyon ɗinki
ko kanikanci sai ya gaida ogan shi, in ya je makarantar boko in tita ya shigo sai ya miƙe ya gaishe shi, amma ba zai gaishe ka ba? To karka yadda da wannan iskanci, musamman uwaye mata, kar ku yadda. Annabi ya ce uwarka ita ce farko. Qultu sai na ce man abarru, to bayan uwata wa ya kamata in mabiyayya na kai tsaye? Qala sai annabi ya ce ummaka, sai mahaifiyarka. So nawa? Biyu. Qala sai ya ce man abarru, bayan mahaifiyata wa zan mabiyayya? Qala annabi ya ce ummaka, mahaifiyarka ne. Ma'ana so nawa? So uku. Qultu sai na ce man abarru, bayan uwata, bayan uwata, bayan uwata, wa ya fi cancanta in mabiyayya? Qala sai annabi ya ce qala annabi ya ce abaka, to mahaifinka. Thumma al-aqrab fal-aqrab, sa'annan na kusa da kai a zumunci, na kusa da kai a zumunci. Ma'ana wannan hadisi yana so ya nuna maka cewa uwa ita ce kan gaba, kuma tana da kashi 3 na haƙƙi. Sai wa? Sai uba, thumma al-aqrab, sannan babban wa. Ka sai ga cikin bala'in da muke ciki a cikin society mu, sai kaga family idan babban family ne, ƴaƴan wannan ɗakin daban, ƴaƴan ɗakin nan daban, ƴaƴan ɗakin nan daban. ƴaƴan wannan ɗakin a gurin su ba za dan uwa sai ƴaƴan ɗakin su. ƴaƴan da ba a ɗakin suke ba ƴan uwan su bane. Da haka zai iya zagin shi, zai iya ci mishi mutunci, zai iya wulakanta shi. Za su iya zama da shi da uwar shi da kannan shi suna zagin wancan. Kuma kun san laifin shi? Wai laifin shi ba uwar shi ta haife shi ba. To yanzu me laifi na da uwarka ba ta haifin ba? Me laifi na dan Allah? Ni ina da laifi? Kuma me na shi laifi? Me laifi? Abin da zai baka mamaki, zaka ga mutum ya ga wan shi fa, sai ya dauke kai. Ya dauke kai. Dan ya kaskanta shi. Musamman in bai da abin hannu. Musamman in bai da komai. Sai ya wulakanta shi. Amma wani dan iska a unguwa zai gaishe shi. Amma dan uwan shi bai da daraja. To a musulunci uwa ita ce kan gaba. Sai wa? Sai uba, sai wa? Sai yan uwa. Shi yasa Bahaushe yake cewa babban wa uba. Idan kuna da babban wa to matsayin ubanku yake. Hasali ma wani lokaci zai muku abinda babanku ba zai muku ba. Domin wani lokaci babanku ya tsufa. Yayi rauni. Shi wannan shine matsayin ubanku. Kuma ko ka so ko kar ka so jininka ne. Idan ka zauna ana zagin shi da kai, to ina mai tabbatar maka kaman ka ɗauki wuka ne ka daɓa ma cikinka. Iyaka ka ce bai da kirki, to kai kirkin gare ka? Sai ka je mutum yana fushi da ɗan uwan shi, ni tsakanina da wani har abada. Wa ba zai iya haƙuri da ɗan uwan shi ba. Ƙa'ida ce ka ji ta daga bakina. Duk wanda bai yi haƙuri da ɗan uwan shi ba sai ya haƙuri da ɗan uwan wani. Ka riƙe wannan. Dan uwanka in baka yi haƙuri da shi ba wallahi sai kai haƙuri da dan uwan wani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyarka, sannan babanka, sannan dan uwanka al-aqrab mafi kusa da kai. Wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba ɗaya, wanda kuke uwa ɗaya, wanda kuke dan wa da dan kani, wa haka za. Duk suna da buƙatar biyayya. Allah ka ba mu ikon yi. Wannan hadisi zamu koyi abubuwa da dama. A cikin hadisin an faɗi matsayin uwa sau 3. Sannan aka faɗi uba, sannan aka ambaci zawil arham, ‘yan uwa. Kar ku yadda ku dinga wulakanta ‘yan uwanku. Ko da kun ga mamakka da kishiyar mamakka ba sa shiri, su ta shafa. Ita mamakka ‘yar Kano ce, kishiyar mamakka ‘yar Sokoto ne, bare ne ba su da alaka. Amma da ɗan mamarka da ɗan kishiyar mamanka suna da alaka. Ku fahimci wannan. Ita mamakka da kishiyarta rabu da su. Haɗuwar rana tsakani. Amma kai da ƙaninka da kuke uba ɗaya kuna da alaka. Kuna da alaka. Wancan fadan bai shafe ku ba.
na haɗu da wani mutum a Abuja yake ce min malam rayuwar nan daban tsoro, ya ce shi mai kuɗi ne kuma mai kuɗin ne bi ma'anar kalima, domin inda za ka gane mai kuɗi ne yana da private jet, yana da jirgi nashi. Da Allah wani a ce yana da kuɗi? Ya ce wallahi mahaifiyar shi ta zaunar da shi ta ce kaga wane da wane idan ka taimake su Allah ya tsine ma, ubansu ɗaya. Kuna ganewa? Ashe abin ban tsoro lokacin da uwar take mishi wannan mummunar hudu ba, wanda aka ce kada ya taimaka ya ji wallahi a kunnen shi, amma ita uwar ba ta san ya ji ba, kuma gashi yana da kuɗi. Ya ce malam mu ga ma Abuja an nema sai in bashi 500,000, an niya ma in bata 250,000, amma ga ɗan uwana uwata ta ce kada in taimake shi da kwandala. Yaya zan yi? Na ce ka ci gaba da taimakon shi amma kar ka bari ta sani. In za ka taimake shi kira shi a waya ka ce mu haɗu a Kaduna, mu haɗu a Abuja, ba shi miliyan 1, ba shi miliyan 2, ba shi miliyan 3. Ka ci gaba da taimakon shi. Ita kar ka bari ta gane, amma ka taimaki ɗan uwanka. To shi ne yake gaya min wata rana ɗan uwan shi ya zo, ya mishi 19 na arziki, sai ɗan uwan sai ya fashe da kuka. Sai ce kukan me kake? Ya ce wallahi yaya mamaki kake bani. Ya ce menene? Ya ce ashe ba Hajiya ta ce ka daina taimakon mu ba, kuma gashi kana taimakon mu. Ya ce a Hajiya yaushe ta faɗa? Sai ya ce a kai dai ka yi sha'ani, ranar kaza ga watan kaza shekara ta kaza ina wanka naji ta ce da ni da wane in ka taimake mu Allah ya tsine maka. Dukan sai suka fashe da ku. Wannan shirin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce wannan? Kuna dasa gaba tsakanin ƴan uwanku, kuna wulakanta ƴan uwanku, kina cewa wai kar a taimaki dan uwan shi. Idan Allah ya kwace kuɗin fa ya ba wancan, ya zaki? Ko ku Allah ya shawara da ke ne? Da haka ku yara ku kyale rigiman iyayenku. So da yawa idan ka shiga babban gida, in ka shiga kafin ka fito sai ranka ya ɓaci. Kun san su mata ba hankali gare su ba. Sai mace shekara 60 sai ga tana rigima akan zogale. Wallahi tallahi sai a yina ana masifa akan zogale. Kan abu da bai kai ya kawo ba. Da aka tattara suka watsar. Dan uwanka kai zumunci da shi. Allah ka tsare. Na'am. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuji ko? Liman yace kishiya da kishiya ce ake rigima akan wanki. Kenji ko yaro ne ya kashi a cikin gida. Sai aka ce ɗaya ta kwashe, tace ba ta kwashe ba sai rigima ya balle. Ana cikin rigimar rai ya ɓaci sai ɗaya sai ta yanke jiki ta faɗi. Aka rugo aka kira liman ya zo ya duba kafin ya zo ta mutu. Kan kishin banza da wofi. Duniya ta ci gaba, mutane suna gina rayuwa, ko kuna rushe gidajenku, kuma duk wannan shirman baka gan shi sai a gidan Malam Bahaushe. Sai a gidan Malam Bahaushe. Kaji yaro yana cewa Allah sa musifa ta samu ɗan uwan shi. Kun ba abin da ya mai. Dan me Allah zai ɗaukaka shi, dan me zai ci jarabawa, dan me zai samu admission, dan me ogan shi yake son shi, dan me ya iya sana'a. Haka rayuwa ma za ta kare. Shi yasa kullun jiya yau. Kullun jiya yau, kullun jiya yau. To yanda musulunci ya umurce ka kai ma mahaifiyarka biyayya, haka nan ya umurce ka yi ma ainihin mahaifinka biyayya. Haka nan ya umurce ka kai ma ƴan uwanka biyayya, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba ɗaya da wanda kuke ainihin uwa ɗaya. A cikin hadisin kuma za mu ƙara fahimtar wato haƙƙin uwa ya fi na uba a al'amarin biyayya da kuma wato girmamawa. Wa alaikun salam.
bai da wani tasiri ai domin ta tsine ma ɗan ne a cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Idan mahaifiyarka ta koya maka mummunan abu in za ta fahimta ka fahimtar da ita, idan ba ka fahimta ba ka kyale ta, in ka fito ka ce da zumuncin kan ɗan uwanka, ka kira shi a waya ku gaisa, wani ka yi haƙuri kai ɗan uwana ne. Ita da mahaifiyarka ba ‘yan uwa bane, bare ne, mukun ba bare bane, mukun ba bare bane. An gane ko? Wannan hadisi yana na mana wajabcin yi ma iyaye biyayya musamman uwa da kuma haramcin saba musu. Wannan hadisi yana nuna mana wasulcin da Allah ya yi ma uwa. Me isa aka fifita uwa li da'afiha wa hajatiha, saboda rauninta da bukatarta. Ita uwa ya take hadiyar bakin ciki. Idan baka da lafiya baka da lafiya, ba ta da lafiya. Idan kaga uwa ta yi bacci, ɗanta ne yi bacci. Idan kaga uwa tana murna, ɗanta na cikin murna. Duk halin da uwa take ciki na farin ciki, idan ɗan ta ya shiga cikin bakin ciki, tana cikin bakin ciki. Da haka karka yadda ka saba mata. In ka samu kuɗi ka bata. Allah ya ji kan Malam Nuhu Tahir bai mutu ba. Wata rana muna karatu da malam yake cewa ita uwa tana da 75% na kyautatawa. Uba yana da 25%. Saboda an ce uwa sannan aka ce me uba, a cikin kashi 100 ta samu kashi nawa? Kashi 3. Ko kashi 3. To kashi 3 a cikin 100 75. Da haka yanzu inda za ka ba da kyauta, idan ka ba babanka 1000, to ya kamata ka ba mamanka 3000 ne. Saboda ita asali tana gida ne, shi ko uba ɗan bige-bige ne. An gane ko? Sa'an nan ita take da zumunci. Duk abin da ya shafi family ita take yi. Ba ta mantawa, tana sadaka. Ba farawa mahaifiyar shi ta rasu. Da mahaifiyar shi ta rasu ya yi kuka. Ya ce wallahi bai san darajarta ba sai bayan rasuwanta. Abin da ya faru bayan ta rasu da wata 1, wata 6, shekara 1, kullum gidan shi baki, kullum baki, kuma duk wanda ya zo sai ya bashi kuɗin mota, ya bashi atamfa, ya bada kaza, ya bada kaza. Sannan sai yake ce matan shi wai shi mamaki yake, wa waɗannan baƙin me yasa suka dame ni? Kullun su zo, ko kuma me isa suke yawan zuwa? Sai aka ce to ai ranka daidai daman kullun suna zuwa. Ce to ya aka yi? Aka ce to ai in suka zo haji yake sallaman su. Kuna ganewa? Duk bakon da yazo daga ƙauye sai ta wanda take da bukatar atamfa a bata atamfa, mai bukatar kuɗin mota a bata, mai bukatar magani a sai mata. Shi bai ma sani ba. Amma yau da ta rasu fa, kowa ya zo gurin wa zai je? Gurin shi. Haka uwa take. Za ka yi mamakin uwa. Tana da 'ya'yan shekara 7 ta fara mata tari. Sai uwa ta shekara 10 tana ma 'yarta tanadin abin da za ta aurar da ita. Komai aka bata ɗanta, komai aka bata 'yarta. Amma kuma bata isa a girmama ta ba. A gaishe ta bata isa ba. Wai yaro matashi garjejen ƙato ya shigo cikin gida ya tarda uwar shi tana wanki, kuma ya tsallake ya fita. Wai in yayi kokari ne ya ja mata ruwa, ita ma ba za ma ta ce zo ka yi ba, bata ma isa ba. Wallahi ba za ta iya cewa ka yi ba. Na rantse muku da Allah, duk wanda bai ma uwar shi wanki ba sai yayi ma banza wanki. Ai ga matasan nan duk ga su a gabana, kowa ya tambaye kanshi. Wa ya taɓa ma uwar shi wanki? Wa ya taɓa ma uwar shi guga? Wa ya taɓa saro itace kai ma uwarsa? Wa ya taɓa zuwa ya tarar da mahaifiyar shi tana hura wuta, ƙura ta turnike fuskar ta, tana hawaye, ya ce mama koma gefe ka hura mata? Waye ya taɓa fita ya je ‘yan kifi ya suwo ƙosai ko kifi ko nama ko zogale ya kama uwarsa? Amma ka je ɗakunan suka gani.
akwai yaron da bai cin abincin gida saboda ya iya sana'a, zai ci daɗi, zai ji a fasa mai kwai da indomi ya ce kat washi ko a wasu, wani ma ya sai kaza washi ko a jikinta ko a jikinsu. To shi kenan, mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam, jin daɗi ne ɗan kaɗan, ƙarshe wutar jahannama ce. Akwai wani malami mun yi karatu shi Dr. Yakubu Isa Kumu, ɗan Kuma ne, mun yi karatu shi a Madina. Wallahi so da yawa muke magana da shi, sai yake ce mun malam duk wanda kaga yana samun matsala a jami'an nan ko, yace bai rabu da iyayen shi lafiya ba. Duk wata matsala ta rayuwa in dai ka rabu da iyayenka lafiya sai ka tsallake. Kuma ita uwa in ka bata mata rai ko shekara 30 ne sai ya bi ka. Sai ya bi ka. Da haka babu dan gata kamar wanda uwar shi take da rai. Kaga karatun nan da aka yi yau, ka je gurin ta ka fadi. Ka rike kafafuwanta, ka ce ina roƙon ki arziki duk abin da ne miki mara kyau ki yafe mu. Kuma ki min addu'a. Idan ta yi maka addu'a sai ya bi ka. Sa'an nan ka dinga kyautata mata, garin Allah na wayewa ka shiga ka share mata ɗaki, cire mata zanin gado ka canza, ka wanki, ka so mata maganin sauro, ka canza mata labule, ka yi mata fenti, ka sa mata TV, ka je ɗakunan samari, ka ga ƙaton TV malam, ya kai tsawonka. Amma wallahi mahaifiyarsa ba ta da tocila wannan ba ta da shi. Wannan sanyin wata ɗakinta ba window, ba net, tsumma za ta tattoshe windon da shi. Amma shi ko a jikinsa. Za ka je kai ta neman kuɗi, wallahi ba su taru ba. Na rantse maka da Allah, ka gansu? Me kenan? Wallahi sai dai gani a hannun wani. Wallahi sai dai ka gansu a hannun wani. Natsuwa da jin daɗi da farin ciki, wallahi ba ka gan shi ba. Kuma da yanda uwarka take, ko malama ce ko jahila ce, ko musulma ce ko kafira ce, ko ta kirki ce ko ta banza ne, kai uwarka ko karuwa ce, ba katkat kenan ba? Uwarka ce karuwa zina ta yi ta haife ka baka da uba, in baka yi mata biyayya ba sai ka shiga wuta. Duk wata addu'a da ɗa zai yi, Allah yana karɓanta ne in ya zama ɗa na gari. Yasa Annabi ya ce awwaladin salihin, ɗa na gari. Ita uwa ba buƙatar nagarta, uba ba buƙatar nagarta. Babanka ko ɗan wiwi ne, ko ɓarawo ne, ko ɗan fashi ne, ko kidnapper ne, duk lalacewar babanka ne. Uwarka ko karuwanci ta yi ta haife ka, uwarka ce. Dole kai mata biyayya. Wani likita yake ba da labari, ana interview da shi a aikinka na likitanci, mai ka gani da ba za ka manta ba. Ya ce wallahi wata mahaukaciya ce malam, aka ɗanta ya kawo ta asibiti. Idan ya zo ta ce shege, tsinan ne, matsiyaci, Allah ya tsine maka. Shi kuma sai rungume ta bige shi, ta cize shi, ya ce ki yi haƙuri, uwar shi ce ta haukaci. Amma bai watsar da ita ba. Ta ce ban san ka ba. Yana shigowa wadda sai su ce a kama shi shege ya shigo, saboda ba ta da hankali. Amma da yake ɗa ne na mai tarbiyya, haka ne ya ta runguman abin shi, ya ta lallaba ta har Allah ya ɗauki ran shi. Wato ya ɗauki ranta, mutuwar take da wuya arzikin shi ya buɗe. Kai haƙuri da ita. Za ga wata uwar ma ba ta da godiya. Akwai ashar, duk abin da ka yi mata ba ta gani, karka damu. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, karka ce musu tir. Wani tir a larabci uff, shi fa ba kalma bane. Uff, duk abin da zai bakanta musu rai karka yi. Ka ji yaro uwar shi na magana, yana magana, kana ɗaga sauti akan na uwarka, duk ka gama. Wani ɗan iska unguwa ya maka dukan tsiya, ba abin da za a yi. Ko kuma talauci ya shaƙe ka, ba abin da za a yi. Ko wani alhaji ya ɗauke ka aiki tun safe, ka kai magariba ba ka gama aikin ba.
ka zo ka ce alhaji an gama sai ya ce je ka sai gobe. Duk haƙƙin uwarka ke binka. Ka buɗe shago miliyan 2 kafin baɗi ya koma 100,000. Ba abin da za ka gane mu. Ba abin da za ka gane wa na rayuwa. Da haka ku bi uwayen, ku mutunta su, ku kimanta su, ku yi haƙuri da su. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu fahimta a cikin wannan hadisi, kuma anan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya mantar da shi a cikin zukata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.